almajiri kake, malami kake ne, yana da matukan kyau ka je ka kware game da ilimi ta fiqh gabanin ka iya kai zance a cikin shari'a ta musulunci, gabin ka fidda wani hukunci, gabanin ka iya ka fahimci wani hukunci game da addini. Almajiri kake, labudda ne sai ka kware game da ilimi ta fiqh. Sai muka ambaci irin fiqhin da ya kasance almajiri ka iya ka je ka kware game da shi, gabanin ka iya ka bude wani littafi na fiqhi ka kasance za ka yi bayani insha Allah. Daga cikin mun ambaci tarihul mazahib al-fiqhiyya, mun ambaci usul al-fiqh, mun ambaci at-taqlid fil islam, bayan wannan mun ambaci qawaid al-fiqhiyya, mun ambaci as-siyasa ash-shar'iyya, mun ambaci qadaya al-fiqhiyya al-mu'asira, sa'annan kuma maqasid na shari'a. Almajiri in ka kasance kana da wayanga idanu, kana da wayanga ilmomi, duk lokacin da wani kadiya ya faru zaka ga ka iya ka fahimci malamin da ke fatawa akan kan wannan kadiya. Amma baka da wayan ga idanu, in ka ga malamin ga ya ambaci haka sai ka bi, in sabon malami ya ambaci sai ka ce a maganan wan ma ya fi mini na wanka, alhalin ba ka iya ka fahimci me yasa malumman nan sun ka ambaci irin wayannan zattuttuka ba. Shi yasa in almajiri ne kaga ga wani abu ya faru na addini na musulunci, gabanin ka iya ka bude baki ka ce kaza, labudda tambaye kanka kai ma kanka adalci. Wayanga ilmomi duk baki dai kana da shi, in baka da shi babu yanda za ka iya ka ambaci wani hukunci, ka fidda wani hukunci a karkashin addini ta musulunci. Shi yasa fiqh gabanin wani ya zauna ya bayyana Qur'ani, ya san kuma ya bayyana mai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, labudda sai yana da wanga ido insha Allah. Kamar yanda gabanin ka iya ka fassara littafi na sira, labudda ne kana da fiqh sira. Gabanin ka fahimci hadisi kana da fiqh hadis. Wa'anga ilmomi duk baki da in baka da shi almajiri, wani kadiya ya faru kawal naka ne ka yi sit, hatta comment ma a karkashin magana na malami, abinda ake nema a gunka ne ka kasance ka yi sit, domin baka da wa'anga idanu, ta yaya za ka yi ka fahimci addini na musulunci. Mun ambaci wa'anga ababa duk baki daya. Me ya bar muka ma ambaci ita wanga lamari duk baki daya? Mun ambace shi game da irin kuskuren da almajirai ke yi. Yaushe suke fadawa a cikin wannan kuskure? Sai su ce malum sun yi sabani. In aka tambaye shi menene daidai, wai duk wanda ka aiwatar kayi daidai. Sai muka ce wanga kuskure ce, wanga bala'i ne, wanga bata ce. Bayan wannan kuma za ka batar da wayansu. Ko yaya lamari yake na addini, in an samu sabani gabanin a gun malumma, labudda akwai wani ciki ne maganan da ya kasance daidai, shi kuma daidai ake bi, ba cewa a'a abi na malam wani an yabi na malam. Duk wanda ya ambaci wannan lamari, me shi ya kasance ya kuskure, ya yi ma addini ta musulunci karya. Me yasa? Sabida ma sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Abbas da Zaid ibn Thabit sun samu sabani. Da Zaid ibn Thabit ya fahimci Abdullahi ibn Abbas ya fi shi hujja, sai ya ce ma almajiran shi, Ibn Abbas ya fi ni hujja, ku ture magana. To kai ina an ce malam ya ce kaza, a wani malami daban ya ce kaza, sai ka ce a'a maganan sun duk daidai ne, duk wanda aka yi aiki da shi yayi daidai. A'a, in ka fadi wan kayi karya. Yaushe ake cewa duk magana in an yi da shi an yi daidai? In musulunci ya baka zabi, ya ce in kai wan daidai, in kai wan ma daidai, to lokacin ne za ka yi ka ce duk ababen ga an yi wutar an yi daidai. Banda wannan ma Abu Musa al-Ash'ari da Umar bin al-Khattab sun samu sabani. Da Umar bin al-Khattab ya ga Abu Musa na da hujja, sai ya sauka daga barin maganan shi, bi maganan ne Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari da Ibn Mas'ud sun samu sabani. Da Abu Musa ya fahimci Ibn Mas'ud ya fi shi hujja, ya ce daga yau ma in akwai Ibn Mas'ud ku bar tambaya na magana, ku je abun shi ku tambaye shi. Me muke fahimta cikin wanga lamurra duk baki da? Ashe da kaji an ce malum masu yin sabani, a'a sai ka bibi wake da hujja, ana bin hujjan shi ne. Kowane ne bai da karfin hujja ana barin maganan shi ne, amma ba cin mutuncin me shi, ba cewa me shi jahili, a'a sa ce me shin nan baya da hujja. Ai nayi kadan na ce Zaid ibn Thabit bai da ilimi. Me yasa? Sabida yana ga cikin waɗanda sun ka kasance sabbai ne na Annabi, amma an ajiye maganar shi sabida baya da hujja. Maganganun da mun ka ambaci baya kenan, wanda na yi ma ni kaina nasiya da sauran almajirai insha Allah subhanahu wataala, ka je ka bibi ilimi na fiki, ka bar zama kana yi ma kanka karya, kana batar da kanka, sa'annan kuma kana batar da al'umma na musulmai, wanda da'iman kake cewa an yi sabani, aka tambaye ka menene daidai, wai kai ka bi maganar Maliku, kai ka bi ma maganar Abu Hanifa. Wanga ya kasar da sunna na Annabi, sa'annan kuma ya haifar da bid'o'i insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ba mu fahimtar fiqh insha Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ci gaba a kuskure ta biyu.
me ita wanga abu karaman aiki ne, amma kan mu kare karatu in muka nuna irin barnan da ita wanga abu ta haifar, za ka ga cewa ashe ita wannan abu ba karamin abu ba ne. Duk lokacin da kaga annabi ya karantar da kai, duk lokacin da kaga annabi ya aiwatar da wani lamari, bawan Allah bari duban kankancin shi, kana duban muhimmancin shi, kana duban wa ya aiwatar. Tunda annabi ya aiwatar yana da matukan muhimmanci, duk baki da mu kasance muna biyayya. Shi ya bar yau ga mu da turuta daban-daban a zamantakewa, gashi nan ina wahala, gashi nan duniya baki da ta rikice. Wani irin rikicewa za mu zo mu ambaci, kaga baba na amfani da diyan cikin shi, kaga umma na kwana da yaron da ta haifi, kaga kani na amfani da yar wanshi da suka fito ciki guda. Me ya kawo wanga lamari? Abin da ya haifar da wanga lamari shine rashin kange al'auran mu in mun kasance mun je wusari. Kaga umma gaban yaron ta da ya balaga tana tubewa huntu, kaga yaro gaban umman shi ma ya tube huntu, kaga baba gaban diyan shi mace ta balaga ya tube huntu, yariya gaban babanta ta balaga ta tube huntu, har wani ma iskancin huntu sai diya ta ce ma baba ga mai shafa ma bayana. Diyan na nan yanda Allah ya haife ta. Bawan Allah baka da abin da zai kiyaye ka daga barin afka madiyanka sai imani, sa'annan kuma da kasancewa an yi abin da bai kai ka ga ganin mai sha'awan diyanka. Amma in ba wannan ba, ai babu abin da ke nuna cewa ita diyanka ne. Sha'awan da kake yi ma wani mace waje, haka no za ka yi ma diyanka. Shi yasa musulunci ya nuna muna ababen da za mu yi mu kasance mun nisanta daga fadawa daga barin ita wanga lamari. Kaga karamin abu, al'auran ka ganin shi, kaga ababen da ya haifar. Shi yasa muna nema a magancewa mu koma asali mu. Annabi shekara dubun baya duba irin karatun da ya ajiye muna, amma saboda al'aulama, saboda istishrar, saboda bin zuciya, saboda wautanci mun bar wa'inda ababa. Sai yau ga munan cikin bala'i, mun shiga cikin wani masali wanda ya kasance kowa kuka yake yi, gari ya yi ma kowa karfi, kowa na neman ya gudu ya bar gari. Me yasa? Muna ga cewa muna cikin illa. In muna neman mu magance ita wanga lamari, bawan Allah ba gudu na gari ba, ba gudun ka gari ba, ba gudun gari, a'a, in ka kasance ba mu magance ita wanga lamari ba, duk inda ka samu kanka bala'in ga sai ya bi ka. Shi yasa mu san sababin da ya haifar da mu a cikin wanga bala'i. Menene sababi? Shine abinda malumma ke nuna cewa da shi abu ke afkuwa, ba da shi ba abu baya afkuwa. Malumma na usulul fiqh haka suka nuna menene abinda ake nufi da me sabab. Ma yalzu bi wujudihi alwujud wa bi adamihi al-adam. Da shi abu na afkuwa, ba da shi ba wannan abu bai afkuwa. Shi yasa inda ka kange al'auranka, diyanka ta kange al'auranta, umma ta kange al'auranta, yaran mata wurin wanka ba su a wanka tare, maza ba su a wanka tare, in ka je wusari wani bai ganin al'auranka, da cici juna bai zo mana cikin wangan duniya ba. Amma ka doke shi kankani, tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Muna ganin shi kankani a baba, ba dan wanka ne namiji ba, za ka bolin ya gani menene. Wani ma yana faman ya kiyaye wani daga barin ganin al'auran, shana kana gwada kai baka son mu gani ko kankani ne ko ba. Wani irin wauta ya kai ma musulmi har wanga zamani, irin wanga magana na fita bakin mu. Dole ka wahala. In ka bar duniya ba ka iya ka magance lamarinka da zai kasance zai kai ka aljanna. Shi yasa ba gudun duniyan ba, ba barin garin ba, a duk baki da mu waiwaye adon tafiya, mu duba ya an kai muka fada cikin wanga lamari. In mun yi mun zauna muka yi tunani, za mu gane abin da ya afkar da mu a cikin ita wanga bala'i. Shine ganin karatuttuka na annabi abu kankani, shiriya na annabi muna ganin shi ba komi ba, alharin wurin Allah ya kasance abu ne mai matukan girma. Wani ya ga al'auranka bala'i ce, banda wannan ma duba irin bala'in da ya kasance ya haifar insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa saba ma sunna na annabi na wahala duniya, kunci ya zo mana duniya, curuta bala'i daban-daban sai ya mamaye mu. Me yasa Allah ya faɗi a cikin sura an-nur, falyahdharil ladzina yukhalifuna an amri. Ka ba su kashedi, ka ba su warning cewa waɗanda ke saba ma umurnina. Menene umurnina? Qur'ani. Menene umurnina? Sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An tusibahum fitna, fitina ya mamaye mu duniya. Sai sa kai da kake ga gana ya maka kankani, ya maka kankani, kunci na maka yawa, sai ka gudu gana ko ina ka je, in dai ba sunna annabi kake bi ba bala'in nan sai ya bi ka.
shi yasa maganin ne mu duba me muke yi, me nake yi, me yake yi, me suke yi da ya saba mu sunna na annabi na bari. Ko ina kake Allah sai ya mamaye ka da sauki. In ma baka da sauki sai Allah ya baka me zuciyar da zai kasance ya samu nasuwa. Amma kana ga gudu, ba gudun shine magani ba, duk baki da mu biye ma sunna na annabi. In ka gudu ma masiban duniya sai Allah ya ce au tusibahum azabun alim. Kiyama sai ka gamu da azaba mai matukan sanani. Barin wani na ganin al'auranka, za ka yi wusari ba ka kange kanka, ba ka zuwa nisa ka bar wanda zai wuce baya ganin al'auranka. Ina yi, kana yi, suna yi, duk baki da mu mun ga cewa wanga abu karamin abu ne, ga abin da ya kasance ya haifar. Yau da na san cewa bai dace ba, na bari, ka bari gabanin mai wanga fitina na duniya ya bi mu, sa'annan azaba na kiyama. Banda wannan mai Allah ya faɗi ma cikin sura An-Nisa, wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ke sahaba ma manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata gare shi, yaushe min ba'di ma ta bayyana lahul huda, bayan shiriya ya bayyana maka, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ka wahala bawan Allah, wanga aiki na bari duk baki da mu bari insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sunnoni na annabi yanzu muna barin shi kadan kadan. Yau ba ka ga mutum da siffan sunna kawai sai dai ya bude baki ya ce ni mabiyin sunna ne, amma jiya za ka ga dan sunna ya barge mu, ka ga rigan dan sunna kana ga alama, maganan dan sunna kana gani, mu'amalan dan sunna kana gani, cin abincin dan sunna kana gani, baccin dan sunna kana gani, maganan sunna kana gani, auren dan sunna kana gani, tafiyan dan sunna kana gani. Amma yanzu babu bambancin dan sunna da dan bidiya, sai dai kawai wai shi baya maulidi sa'annan baya wazifa. Abinda za ka gane wai bambancin tsakanin wanda ke bin sunna da wanda kuma ke aiwatar da bid'a. Wa ya fadi ma wanga lamari kenan? Yau za ka ga mabiyi wanda ke bin sunna na annabi makaryaci ne, yana bin son zuciyar shiga gaskiya sai ya lankwasa nassi ya gaya abin da shi ya mai daidai. Banda wannan dan sunna na jin waka ya samfe, in ka tambaye shi me ya kawo sai ya ce maka maluma sun yi ikhtilaf, su Dawudu Zahiri sun ce su ba laifi an yaji waka. Kaga mugun mutum ko ya bi wurin don ya ji dadi wa an yi sabani. Shirin ka ba a ganewa, gemu kaga ya kwashe shi sam don life. Da an taba shi ai ba dole ba, wani su maluma wai ba dole bane. Nisbin sakin shi ai maluma sun yi sabani na Abubakar nan ce ba girman kai. Kai bawan Allah, wallahi ka bari mu sunna annabi karya. Lamari na fiki kenan na cewa sabani suwa ke bari ake samun wanga dama, waɗanda sun karanci sunna, sun sani, sun fahimci, su kuma no suka zo baya ba a ganin shi tare da to na ga amawa wanda suka san ce yan general biya da su dole su ma su yi wanga biyayya. Shi yasa yana da matukan kyau kana aiwatar da sunna, abinda aka karantar a gane shi tare da kai insha Allah subhanahu wa ta'ala, sabida waɗansu kuma su kasance sun yi kishin addini ta musulunci. Me al-Imam Abdullahi ibn al-Mubarak yace wa hal afsada ad-din illa al-muluk, suwa suka lalatar da addini ba sarakuna ba gwamnoni ba, su ne wanda suka bar addini baya da kima. Yau kaga wani MP ne musulmi, in ya kai lokacin election sai ya jera matasa rally, ga yara sun sa jeans, namiji ta sa ya tanke ta, namiji na bayanta, MP kana nan ana solo ku gabanka. Abin kunya ummomi ma na bin cikin wannan soloku. Lokacin election iyaye su je gida su bar yaransu, su bar mazansu suna bin wani politician. Suwa suka lalatar da addini? Musulmai waɗanda ke bin siyasa. Bari lokacin election ya kai ba ka ga bambancin musulmi da arni, wakoki ake bi cikin mujtama mu da shi, masu bin mulki. Banda wannan wa ahbaru su'in da mugayen malamai. Malam ya san gaskiya amma shi bai iya bari. Mu no muka shiga ma addini muna mata zaman kasa. Yau kaga malam ya karanci, shi ke yi ma addini barna, aka ce kai na kan ga bid'a ne bari wa a'a shi bid'a shi nan bid'a hasana ce, an yi ikhtilaf. Shi da maulidin ai shi ma bid'a shi an yi ikhtilaf, amma me aka bi sai aka bi wanciki ne gaskiya. Ga juma'a ta mamaye mu, suwa ke yi ahbaru su'in, mugayen malumma ke. Ka sa abin kan gana kashe addini, kadan gashi idi aka shiga ma
shekaran ga kananan masallatayya ko karkashin tentin wata mai sadda kalawale ne wurin malam ya sai yayi hutuba. Masallacin da ba iya ma yi hamsu salawatin an yi idi har da juma'a ana yi, amma kai da aka ce ma bari ka ce a'a. Gashi nan Ibn al-Mubarak kana ba mu labari suwa ke lalatar da addini, malumma da sarakuna. Wani sarakuna? Ba sarakuna duka ba, mugayen sarakuna da mugayen malumma. Banda wannan malumma na fatoyin da ke biye musu. Ata'muruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Shi sa yana da kyau a biye mu sunnoni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa'in ga baba duka na faruwa, bala'in ga halafa mu sunnoni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayan wanga sai malam ya ambace ce fa an Jabir. Kaga dogon surutayyan da malam ya gwada cewa ga shari'a na Annabi. In Annabi ya tashi biyan bukata ga yanda yake yi.